kwana ɗari. Kwanan ka dare, baba Bazum murna muke. Kwanan ka ɗari saman mulkin Nijar, mata da mazan ƙasar mu kowa murna yake. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari, birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum baba ya cika kwana ɗari saman mulki 'yan ƙasar mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Da sunan Allah Ubangiji sarkin mu duka, wannan da ya sa ƙasar muke samun ɗaukaka. Allah ka ba mu shugaba mai ƙaunar talaka nan da kaɗan, ƙasar mu za a ga ta haɓaka. Baba mijin tambarar mu ka cika kwana ɗari saman mulki 'yan ƙasar muna ta yi ma addu'a. Allah kama maka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. An ce wai juma'ar da za ta yi kyau mai gida, ce ranar larabar ta kowa zai ankara. Birni har ƙauyuka mutane duka na faɗin baba mijin tambara mai aiki ba jira. Duk ku taho 'yan ƙasa ku zo mu haɗe kawunan mu domin aiki na ci gaba baba yana kira. Babatun jam'iyya ku zo duka 'ya'yan ƙasar mu da mu yi aiki na ci gaban Nijar mu duka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Mu je gaba namijin maza da ke da farar zuciya, ƙara shiri dan ƙasa ta ƙara fice duniya. Ka gwada halin ka tun a yau na riƙon gaskiya, kuma kana son ƙasa ta kwana cikin lafiya. Fannin ilimi ana yi maka jiniya, ka gwada halin ka malami kuma mai gaskiya. 'Yan gudun hijirar ƙasar mu na yi maka addu'a, sun ce ba zuma halin ka tamkar ya mazan jiya. Mata da maza dukan suna yi maka addu'a, shugaban Nijar ilahi Allah kama maka. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Shugaban gwamnati Baba Uhumudu Muhammadu, Firaminista na Baba sannu muna jinjina. Ya ce duk mai riƙon mukami ya kula da kyau, domin Bazum da gaskiya ta ya bayyana. Firaminista Baba Uhumudu Muhammadu, kun cika kwana ɗarin ku kowa addu'a yake. Allah ya riƙa muku. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Insha Allahu 'yan ƙasa Bazum yayi niyya, komi zai kyautata, noma zai kyautata, kiwo zai kyautata, fannin ilimi da lafiya sai sun kyautata, fanni na tsaro da kasuwanci zai kyautata, fanni na wuta da ruwan sha sai sun kyautata, fannin shari'a ƙasar mu shi ma zai kyautata. 'Ya'yan Nijar mu tashi mu mai addu'a, shugaba Bazum ilahi Allah kama mushi. Haske ya bayyana a Nijar murna muke. Muhammadu Bazum shugaba yayi kwana ɗari. Birni har ƙauyukan mu kowa addu'a yake. Allah ya taya maka. Sakon honorable Lamari Ramadan Isa da fite national mutan Maradi suna